ka gani kwalelanka. Na san ke Hajiya ce kina. Ba yawa. Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba Aisha. Ina zan iya wannan. Ko don ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan. Kasuwancin ta tafi. Kin san irin business ce ai Aisha. Kin san business din namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba. Kina ji na malama ki fito baro sassa to ki fito ki bar kayana da na aji. A tsaya. Ki ungo ki karba. To shikenan. In gaya ma wannan bal ɗin nan da zo da ya doko ta. Kai Jaji Makatu. Sai kuma wannan wai. Abokina ne baki gane shi ba? Mun san shi. Abdallah. Oh, ko ita ce Hajiya Safina din nan? Ni ce. Ita ce mana. Oh, masha Allah. Yau dai gani ga Hajiya Safina. Ai kullum ina yawan bashi labarin ki Hajiya. Lallai kam. Sanne a kake? Wallahi lafiya kalau. Ya mutum? Wallahi lafiya lau. Jaji Makatu. Je ina kiran wayanka kamar yin zafi zai kamar a kashe wai ma ina ka je ne jiya? Ai, A'a. Wai yana so ya ce miki. Jiya ba na ce miki za mu je mu siyi takalmi da ni da wani abokina bai gansu ma ba iri ɗaya ba. Ina yi kun yi tumat. Wallahi. Yayi kyau. Faɗa mun ba shi ne baka faɗa. Ya haƙuri. San ba na so wanda zai bata miki rai. A gidan hada-hada A hakan dai yayi domin ina. Ta kashe da wayata ma za mu yi magana. Kai mun caji. Wurin wannan mai cajin ka ba da gani. wasu. Baka ruwan ne mutumi na? A bai shi ba ta kawai. Oke to ba magana. Kin ga yanda yake kyau kuwa Hajjaju. Kullum dai zancen ka kenan tatsuniyar gizo ba ta wuce da koki. To ai gaskiya na faɗa. Gani ne kin ƙara kyau ba kamar jiya ba. Me sirrin? To ai ka fi ni kyau kai baka gani yanda kai ba. To ba na je na askin ba bakin bani kuɗin. Okay, na tuna ni ma ai na maka kitsan baka gana ma kyau da yawa ba. a gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaji. Wa alaikum salam baba. Alaji. Ya garin. Alhamdulillah. An yi lafiya? Lafiya kalau. Ya kwana biyu. Alhamdulillah. Ya ayyuka kuma. Ya kokari. Wallahi alhamdulillah. Ya kuma karatun ana nan ana bugawa. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya baban naka. Wallahi alhamdulillah. Yana nan lafiya? A lafiya kalau. Ko yana ciki? Wallahi baba ka tabka sabani. Yanzu nan na je yana cewa zai je kasuwa. Ya shirya ya tafi kasuwa zai danyo sayayya sa wallahi. To, yau kuma yar samako ce? Wallahi. To daman na je daurin aure ne. Sai na ce bari in biyo mu gaisa da shi. Ka san mu mutanen da akwai mu da zumunci. A sosai ma kuwa. Shi isa ne ba. Yake ko akwai zumunci ne. Gaskiya wallahi mutanen da kun gaji zumunci. Kwarai da. Mu yanzu shine mu gaba ɗaya zumunci na sai kana da kuɗi. A shi isa muke su dora ku akan wannan tsani. Gaskiya ne. Shi isa na zo. Saboda haka tunda baya nan ya tafi kasuwa. Idan ya zo kai masa bayani. Bello! Kai Bello! Kai Bello kai! Ga mu nan wallahi kai kuma kai ke sauri kuma da kira. Ina ta kira tun ɗazu. Sai umma. Kai sadidin anan ya kwana ne shi ma? Umma ina kwana? Lafiya kalau. Lafiya kalau. Ai umma jiya da muka je club ne to kin san yanayin gari dare yayi kawai nace zo mu tafi gida mu zo mu kwance mu shine muka sama su kuma ƴan matan kawai ajiye musu muka yi wannan tenan wancan tenan wannan tenan muka kawai muka tawo gida umma. Kuma ina son tambaye ka. Yaya karatu? Baba karatu alhamdulillah masha Allah. Ai na san ka da kokari. Kuma na san ka da kwazo. Na san cewa a cikin ajin kai ne kake zuwa na daya a cikin ajin ku. Saboda ka a dage a jure a ci gaba da yi. Ai na ji ma baba wallahi yake cewa da yake ya tafi siyayya sai yake cewa ai in ya dawo ma wai shirin barin garin zai.
To watan zai tafi fatauci kenan. Zai tafiya ba. Au can garin na can garuruwan da yake zuwa din nan. Can haka din da yake zuwa fataskun su waye duk can haka ne zai. In ka san tafiya sai ya jima bai dawo ba. Ina son tambaye ka dan haji. Tun da wannan gidan ba kowa zan baiwa baban ka shawara. Ya gwada a ciki kuma sannan a samu ɗaukar ba a aura ba. Aure baba. To ai ya ba haka. Yanzu ba gashi kun zo kun kwanta asirin ku rufa kun tashi da safe? Wallahi. Umma. Na. Wallahi umma kinga ina son zamu fita ne akwai wata fita da muke so zamu gashi garin di yayi rufa ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu komai ya ƙare wallahi ko? To ai dole gari ya rumfa. Wannan irin mata da kake kwasowa har da tsofaffi. Jiya ma wata zinari ta zo neman ka. Au, zinari ta zo? To kai wannan zinarin me haɗa ka da ita? To ai zinarin ga muke wata siyayya za ta yi umma. Ba kuma wanda ya san inda ake siyayyan nan sai ni. Shi ne ta ce min dan Allah in taimaka a raka ta je ta yi wannan siyayyan. Nace ta zo gida ta samu sai mu fita tare. Kuma ta zo bata samu ba kuma ban san za ta zo ba ai da na tsaya na jira ta. Ba wani abu da yake tsakani da ita sai mutunci iya mutuncin ne kadai mama. Kai Bello. Umma. Abin da nake son ka da shi. Ni idan za ka faso matan duniyan nan wallahi ba zan hana ka ba. Ni yanzu baba ai ba zan iya wani aure ba. Wallahi ba zan iya wani aure ba baba. Saboda me? Alaji. Saboda karatun da nake baba. Kai daidai. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ko da ka dage sosai. Yauwa Allah ya albarka. Idan ya zo ka ce masa ni a gidan hada-hada kowa na hada-hada wancan hada-hada waccan ma ita ma hada-hada kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada a gida ni da nake so ka kawo mata yan dagwas da ba farasan ne da ka taba jikin ta jini ya fito mulmul in gansu yan duma san kowa kin wanda ya rasa sai da dibo min tsofaffi ai dole ka rasa kuɗi su tsofaffin nan fa shan mai ne da su ana kan wallahi bala'in shan mai ne da su da nake son ka kawo min yara in gansu sun ci sun koshi ga su nan kaman ka taba jini ya fito. Ai shi sa umma ne dabara nake kasi gidan ki dinga ganin su ido na ganin ido ganin rana ba na dare ba. Duk wacce ta yi a ciki in mata tik ita zan kawo a aure ta. To shikenan. Mu da ita umma. To ba matsala. Duk ka dinga kawo su ina zabe. To. Ina zabe ina jajjefa musu blue biro. Ina jajjefa musu blue biro ina zabe. Har a kai karshe sannan fito maka da guda. To yanzu umma to yawa kina da account na umma ki sa mun saboda wallahi kudin babu komai ya kare. Kar ka ji ko da zan tura maka. To shikenan. Allah ya so zan tura. Je kawai Allah ya saki. To ai umma ta ba ta da matsala. Wallahi haka muke. Dan ma nake neman kuɗi to ai dan ku nake nema saboda haka kaka ji komai ka kwantar da basira. A'a. Kana jina? Ina jin ka. Kaga dai duk duniya bani da aminin da na yadda da shi nake zuwa gurinta da shi ko? Haka ne. To dan Allah dan annabi kawai afuwa. Nan da awa ɗaya zan fito ka dan jira ni a nan. Kuma abin da nake so da kai ka toshe kunnenka. Sannan ka rufe idanka babu zuwa leke. Sai ka ce makawo ko kuma wani kurma? Kai ka ji matsalarka. Ai kakka kuskura ka ɗauki halin rasaki yana da matsala munafiki ne. Shikenan ba ka da damuwa. Haba da Allah. Zan ma ka zama wayo. Ai duk wani abu da ake yi ai normal ne ba ka da damuwa. An gane ma. Sai ka fito. A gaishe da ni. Baby. Ai ka makara. Karfe nawa yanzu? Wallahi baby ki yawo. Tun yaushe muka yi waya da kai. Yanzu kuma ka ga gashi an kira ni zan fita. Amma ba wani daɗewa zan ba zan wuce awa 2 ba zuwa awa 1 da rabi. Sai dai gaskiya sai mu waya da kai. Kaga da daddare sai mu haɗiya kuma ko? To shikenan. To ai na ga ka haɗare ba ka ɗan yi shi. Haba ko ne. Shikenan yanzu mu wuce sai in je in ajiye ku ko? Daga nan sai na wuce ba. Ina dawo sai na kirawo ku ko? Mu je. Na dawo kuma.
a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada.